dole ba da ba sauran yadda zan taya zan nisan ta zuciya ta da ke. Domin kin zama jinin jiki kin ɗauka ma da ruhi zaman lafiyar jiki kam sai da ke. Na yarda da ba ta tankwaro komai riko ba mai karyar da zuciya. Na san cewa akan shiga wata duniya so ya kama jijiya. Da dai na rasa ki dab da ne masoyiya har bara zama a rijiya. Sai bayan na taho kamar in sa hannu aka in sun kuyi da kai ce wayoniya. Mini so a zuci tun ƙaramin ake yau ya girman da bai fado. Da ki amince da ni na zama ki ginshiki in har kin so ki shingido. Ba ni zuma kar ki fara ba ni madaciya ko kin ban ba ta kwankwado. Kina yi mini kyau a fuska ko ba kwalliya sai in ji kamar in ce da ke zinariya. Kin rushe bakin ciki a zuciyar sannan gare ni kin cinye kowane lokaci. Kin sani farin ciki da dariya ke ce a ambatona kowanne firci. Duk bacin ran da zaki na zo mu zauna shine ke sani firgici. Komai zan samu mallaki ai baya kai ki ce ɗaya wacce zan kira da sarauniya. San gidan ta ne komai ki bar shi ba don matsayin gidanku ba. Ni ne mai san zama da ke don martabarki ba wai don dokiyarki ba. Ko da a cikin 100 in har akwai ki ba zan gaza binciko ki ba. San ki da kyau da kwalliya da tsayi da sura dubban ba za su kai ki ba soyayya.